rayu da ke zan mutu da ke abadan da ni da ke za mu zauna zan rayu da ke zan mutu da ke. Where every Friday, inshallah, we take up topics like this to discuss and bring various views, from different angles, so that we could see and digest them. Last week we started the issue of Mariam Sanda. It generated a lot of controversy. People had a lot of things to say. We were not able to finish, especially when people started bringing the religion part or the Islamic part of the laws. So we decided to continue that discussion with BA today, because BA was bringing an interesting point from the Quran as to what could have happened to Mariam Sanda if it was an Islamic court. For that reason, today, inshallah, we're going to open that up. Mariam Sanda's case in the Islamic perspective. That's what BA is going to help us discuss today. So, inshallah, BA is going to start that. We're going to give him some time to finish up his discussions. After that, we're going to open it up questions and then contributions. I keep reminding us that if you have any comments on Facebook too, you can send it to us, and then if there are questions too, you can write them. Inshallah, Khalid will help us read them so that we answer all the questions. So BA, today the topic, as I've said, is Mariam Sanda's case in the Islamic perspective. So, ladies and gentlemen, our resource person issue Mariam Sanda ya taso kuma is like an discuss it a lot, amma abinda ya ban mamaki ne in ka je kan social media za ka ga kamar the issue is talking more about Islam, ba issue ne Islam na da view kai ba. That is not my issue, amma issue ne maluma, yanda maluma in particular suka doki magana na kan social media, irin yanda suke project issue, suke project judgment. Kana ga kamar, to me ina gani kamar they are painting Islam black. Isa na decide na ce no, ya kamata yi topic ga su jan an kullum mutane kamar in ka doki musulunci, kaga kamar musulunci da muke rike da shi actually ba haka yake ba. Islam sosai ba haka yake ba kan issue Mariam Sanda. Domin za ka samu kan issue Mariam Sanda ka shiga cikin musulunci, kaga kamar musulunci ma will be far better than secular court da aka kai ta aka je juna. Ya kamata emphasize kuma kamar Mariam Sanda ba Islamic court ya sentence ta ba, wannan ya kamata repeat ba Islamic court ya sentence Mariam Sanda ba, sun je court Nigeria ne, which we can say federal court na Nigeria, wurin aka je aka ci case na aka sentence Mariam Sanda. Amma ina so duba batun Mariam Sanda na from Islamic perspective. Inda a ce an try Mariam kan Islamic court, yaya case nan zai kare? Most of him maluman da suka yi maganganu da yawa game da batun Mariam Sanda, kaga kamar ba laifin su bane, because I realize wanga bai ma mutane dadi ba. We have to say maluma kiwiya ya musu yawa. It's like abin da aka to rubuta aka aje, wanda aka rubuta ma an ka bincika ba karantawa, wanda aka fadi musu ko malami ya cikin karatu malami ya ce kaza da shi yake tafiya. Isa sometimes in ke ne bincike ka danni kana ka zo ka ga kamar ana jima musulunci ciwo, ba mutum maybe you are not in the position to defend ko ba ka samu hanya ka defend. Kaga muka doki bari in set wani typical example sannan mu yawan maluma ana magana in za a describe mata shesce ne Allah ya ce cikin Qur'ani inna kaidi kunna azim, wai sharrin mata ko kaidi na mata yana da girma. Amma ka shiga Qur'ani critically ba Allah ya fari ba, kaya ne don wannan maganar nan sarki nan ke gaya da matan nan
Allah na quote sarkin nan. It's a most of irin in ba ka ajiye shi da yake ba kaga kamar you are projecting something that is not what it is. Sarkin nan ya duba matan shi ya ce mata inna kaidi kunna azim. Kaga ne ko amma sai mu rufe mu ce Allah ya ce kaidin mata no ba Allah ya fadi ba Allah na koro da manzon Allah abin da sarkin nan ya fadi game da matan shi. Kaga ne ko irin wannan maganganu da yawa suna nan cikin Qur'ani haka na ya kamata mu put shi to right perspective. Now muka doki hukunci batun ramuwa wanda maluma ke kiran shi kisas, ramuwa na in an ji ma mutum ciwo ne in an kashe mutum ne ramuwa dai ya Allah ya describe muna batun ramuwa cikin alkur'ani ya yi very important domin ina so relate waɗansu ayoyin Qur'ani because they have common theme. So mu duba yadda Allah ya yi magana na she mu take waɗansu lessons. Ina ga kamar Maryam kin bude Qur'ani kan ko shi ke ina verses na shi ko dai ga ma Imran ma shi ya rika Qur'ani ma gaba da muka doki kaman Suratul Maida don na so mu take it has nothing to do with hukunce musulun ba ina so mu take one or two important lessons cikin ne. Suratul Maida aya 44 zuwa Suratul Maida 44 aya 44. okay Suratul Maida okay aya wa katabna alayhim fiha anna an-nafs bin-nafs ko shi no 45 kenan wanda ke karanta sai bisa okay inna anzalna tawrata fiha hudan shi ka gani da maganar sarkin nan example maganar da sarkin nan yayi da matan shi muke misinterpret shi yanzu mu ce Allah ya ce sarkin nan ya faɗi based on the Quran. Bari mu karanta wannan ayar nan Shehu Imrana. Allah ya ce su suka saukar da at-taura kuma akwai magana kai in ka shiga cikin musulunci musulmai na gani kamar at-taura shine littafin da aka ba annabi Musa amma at-taura in aka ce da tora in ka study religion ba littafin annabi Musa bane. Annabawan Yahudawan nan duka banu Isra'ila littattafai da ake ba su not only that ka gani Ahmed Didat is one of my favorite malam. Ina so batun Ahmed Didat sosai ina yin gaba da wani ba don Ahmed Didat amma akwai maganar da Ahmed Didat ke yi game da Bible in ka duba wannan maganar na Ahmed Didat has shortcoming in terms of that maganar nan don Ahmed Didat na ce wai in ka doki Bible cikin book is the Bible God's words. One of his arguments is that in ka doki Bible ka samu a ce wai wani ya faɗi abu cikin kayan Matthew said and kan mai shi nan ba annabi bane wai wannan maganganun nan gaskiya ne in ka duba wannan maganganun nan ba maganan Allah bane amma in ka shiga cikin Qur'ani is part of at-Taura kana da sani na wadannan maganganun a ce Matthew said and Joshua said kana da sani na ko ba maganan Allah bane amma is part of at-Taura don Qur'ani na ga muna in ka continue ayan nan wannan ayan allazina aslamu lil ladina hadu wa rabbani kayan ko yace wai wannan hadisi da shi kuma da suwa wala rabbaniyun rabbis ina su ba annabawa bane which means ka samu maganar su hukunce su cikin at-Taura. So in wani yau yana describe muna at-Taura kaman ba duka ni maganan Allah ba haka nan ne amma Qur'ani ya confirm kaman haka nan ma yake ba duka shi ni maganan Allah ba kan ayan ga this different topic amma ina son ji hankalin mutane ne kai wal abar kaman priest kana ne ko da priest su da shi da wannan littafi suke hukunci bima stufizu min alkitab kan suna kiyaye wadansu hukunce su game da kitabillahi ya kanu alaihi shuhada wa katabna alaihi fiha annan nafs wai fiya cikin wannan littafi Allah yake wa wani na annan nafs Allah yake sun degree musu cikin wannan littafi in ka kashe mutu a kashe ka Allah yake cikin at-Taura mun degree musu kamar in ka kashe mutu a kashe ka
muje wal ayn bil ayn. in ka cire idon wani a cire idonka ko ka fashe idon wani a fashe idonka wal anf bil anf. hanci kuma an ka taba hanci wani an taba hanci da kunni kuma an ka taba kunni wani na wajuruwa kisas. sannan wai in ka ji ma mutum ciwo ka kwa samu ma mutum in ka ji ma mutum ciwo cikin shi a ji maka ciwo daidai kisas daidai yadda ka ji ma mai shi ciwo akwai magana sosai guri da je faman tasaddaka bihi na fa huwa kafaratun lahu. na man lam yakun wanda yace an ji mini ciwo amma na yafi Allah ya ce wannan ya cikin wannan a taura kenan yana gaya musu wannan yafe wanda ka yi nan zai zama ma atonement zai atone zunubanka ran tashin kiyoma kenan zai zama ma kafara man lam yakun ma anzalallahu la yakun salihin. yace wadanda ba su yi hukunci da wanga ba yana gaya da manzo Allah cikin yahudawan nan wadanda ba su yi hukunci hakan gaba to sun kasance a zalumai ka gane mu je kan da next verse nan batun a taura kenan na ku faina ala atharihim fi sabil. kamin mu je kan wurin nan da Allah ya ce rai in ka fit da rai a fit da ranka ka gani is vain. Allah bai gwada wani irin rai ba na daya kenan yau aka ga muka doki ido mutum ni in ya cire ido ka na dama kisas ya gwada kamar in za a cire nashi an cire ido dama mu je forward wani ka cire akorin wani in ka cire akorin wani ke ma a cire akorin ka to idan an ka foli wanda bai da akori ba ke shi samu in ya cire akorin wani me shi za a cire ko mutum ne akori gaban shi ga duka ya fita sai shi mai ya cire akorin gaban wani domin akoran daga da muke da cikin bakin mu daban-daban ne kowane akori da purpose shi sai ya cire ma insisan ka guda shi bai da insisa bai yiwu a cire mulatin shi kaya ne don wannan ya defeat purpose daidai wa daida kamar kisasin nan ya defeat wannan na purpose mu zo mu gane wanga maybe zuwa gaba ya yi clear sosai mu move kan next ayar nan. Okay, waka bayna ala azan bi isa bin maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat. Bayan wannan sai aka aiko da annabi Musa kaga inda Allah ya category ya fara da at-taura kaga ne ya fara da at-taura sai yace sai muka aiko da annabi Musa yazo yana annabi Isa yana confirm yana gaskata abinda muka sauko da shi a cikin at-taura wace nawo injili sai muka bashi injila hudan wa rahmat wa nuran musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat. kayan to wannan ayan wanga ayan ka duba cikin ali imran ya zo fulu shi wa musaddikan lima baina yadayya min at-taura walli uhilla lakum ba'da alladhi hurima alaykum kaga which means that Jesus ya zo shi kuma ya zo ya yi gyare cikin at-tauran nan don ina so muka zo za mu yi magana mai Qur'ani yayi batun ramuwa nan da so mu yi clear isa na je bayan ga da Jesus ya zo Jesus ya ce na zo in gaskata in confirm abin da aka tun sauko muku da shi cikin at-taura sannan in halatta muku abin da already an haramta muku which means the Jesus is coming to make correction kaya ne ko yasa Jesus da ya zo kaga kamar wannan hukunce nan ya yi gyara ciki that is my concern. musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat wa hudan wa maw'izatan lil-muttaqin. kayan Allah ya fara cikin sura guda one passage Allah ya fara da taura ya zo ya batun injila mu je next ayar nan ya kuma hadith injil ma anzalallahu fi aka nan sai repeat musu hukunce da ya shigo cikin injila ga wanda bai yi aiki da shi ba wannan ya kuma anzalallahu la yuhumul fasiqun ka gane ko fasikai ne kun suka ki hukunci da shi gyare nan kun suka ki hukunci agree wa domin mun sai shi haka isa kai isa da ka zo kai gyare in ka kiya ka zama mai in wanda bai agree da gyare isa ba still now injila na confirm ko Qur'ani na confirm in ka saba ka zama fasiki
Okay. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. Karani she da Allah zai yi batun manzon Allah sai ce wal mana Wa anzalna ilayka alkitaba ina ga da manzon Allah mun sauko maka Qur'ani kenan da Qur'ani bil haqq musaddiqan lima da bayna gaskiya yana gaskatar da wadannan littattafai da suka wuce na'am wa muhaimina alayhi. haka ne kuma ya daukaka su. I think Quran is better according to Abigo. Ya kamata mu note nan ga sosai Quran supersede wadannan littattafai da suka wuce nan, which means Quran ya zo more better gyare-gyare than wanda Isa zo yi. Ina so mutane su get wannan. Babun bainahum bima anzalallah. Sai Allah ya ce to kayi hukunci tsakanin su. Ina ga mu zo Allah kan abin da mu muka sauka ma, abin da muka sauko ma kayi hukunci da shi. Wala tattabi'a wa hum. Kaka bi ra'ayi su. Amma ja'aka min al-haqqi. Bayan gaskiya ya zo maka. Kullin ja'alna minkum Force wuri. Ka gani yanzu hakan ga mun gan clear picture inda Allah ya fara. Allah ya batun at-taura wuce da ke ciki ya confirm kamar an yi gyare-gyare. This has to do with what? Batun ramuwa. Allah ya kawo abin ga ya ce wani kisas. In za ku ramuwa equity, equivalency, daidai kar wani ya fi wani. Ina so ka mu duba da Qur'ani ya zo nan, me Qur'ani ya faɗi kuma game da batun mai ramuwa. Isa ka duba suratul Bakara, kamar aya 178. Aya 178 now. 178. Okay. Ya wallazina amanu kutiba alaykum qisas. Allah ya ce kun da kuka yi imani. Kaga wanga magana Qur'ani. I don't know if you get it. Wangan ga in ka karanta ayan ga direct Qur'ani kenan, magana Qur'ani ne. Wanga ayan ga da kake jan. Allah bai refer mu kamar abin da ke cikin Taura ba. Allah na kiran waɗanda suka yi imani da manzon Allah. So magana Qur'ani Qisas fil kitab. Allah ya ce mun decree muku ramuwa idan aka yi meda, idan aka yi kashi, mun decree muku yadda za ku yi ramuwa. Al-hurr bil hurr. Allah ya ce free person in ya fit da rai wani fit da rai free person. Okay. Wal abd bil abd. Yace in bawa ya kashe bawa a fit da rai. Wal unsa bil unsa. In na mace ta kashe na mace a kashe ta. Okay. Inda force inda issue ne ke ga wanda Qur'ani ce ke ga. So in ka doki na baya and nafs bin nafs, which is very vague, domin in muka ce in ka fi da rai a fi da ranka. Yau turai wani na yi kashe kare wani mai shi tire bindiga ishu don ya fi da rai. Kana da sani ko kan ayan ga muka kan farkon aya na cikin attauran nan is justified, domin Allah ya yi maganan nan simple in ka fi da rai. Amma wani abu ne assumption maluma game da batun wanda Qur'ani ya ce nan free person for eight and nafs bin nafs nan maluma sun assume kamar wanda ya kashe mutum a kashe shi suna ganin aka ayan nan ya kamata da ya zo ba ta da kokufa maluma na ganin kamar ayan nan ya kamata a ce wanda ya kashe in ka kashe mutum a kashe ka, amma ba haka aya ya zo ba. Assumption maluma fahimtar maluma kenan aya na batun ka kashe mutum a kashe ka, amma ni kuma malami ne fahimta nan in ka kashe sauro ma a kashe ka don ka fi da rai. Allah batun rai yayi ba ma batun kashi ba, batun rai yayi. Isa wannan kuma kowa ya yazu wannan assumption nan. Isa na ce wannan ayar nan is vague, amma da Qur'ani ke so ya gyara. In ka karanta na Qur'ani na sai Qur'ani yayi ma specific mutum in free person ni mai shi ba bawa ba, sai ya kashe wani kuma da ba bawa ba wai a kashe shi. Na biyu na kuma in mutum bawa ne in ya kashe bawa sai shi kuma mai a kashe shi. Na mace ta kashe na mace sai ita ma a kashe ta. Amma ka duba Qur'ani bai yi batun namiji ya kashe namiji ba.
Qur'ani bai batun namiji ya kashe na mace ba. Qur'ani bai batun mace ta kashe namiji irin kesin Maryam sanda gaba. Amma muka kare batun Qur'ani in muka shiga malumma mai malumma suka ce zaka ga kaman wadansu situation na is very very laughable. Yana da ban dariya sosai, but I'm surprised, I'm wondering as to yanda at that time na mun ce lokacin da maluman nan suka yi sace hukunce na, that is the level na I think is okay, level na wannan lokaci is okay. Amma yanzu kan duba ka shiga cikin kaga kaman I mean they are giving Islam a bad name. Ka continue ayan nan sai mu min akhihi shay'un. Na Allah ya ce ka duba cikin Qur'ani kagan can na ba wanga ciki injunction na tauran na ba karin gaske. Allah ya ce in ma ka samu cikin family wanda aka kai mai shi ya ce ya yafi wattiba bil ma'ruf wa adawu ilayhi bil ihsan. Aka nan ne a accept shi in a good faith shebe ayi da wajewa and negotiate on compensation domin waɗanda suka lose. Zalika tahfif min rabbikum. Wai wan ka duba Allah ka duba cikin Qur'ani Allah wai wangan da sauki from Ubangiji, which means Quran is making what an amendment to the previous laws in the Isako. Allah ya ce wai wangan da muke gwada muku ga sauki ne. You come and look at the logic behind abin da yasa Allah ya ce sauki ne tafi da kuma rahama. Transgressors waɗanda suka yi wana koma bayan abin da Allah ya ce ga koma bayan wangawo waɗanda suka yi wana in ji Allah wasu transgress sannan za musu azaba kuma alim sanani. Ka gane ko aka lati bayan abin da na gaya muku ga wanda ya ketare wuri ya yi wani abin kanshi kun duba mai malumma su suka yi. For example ka gani bayan abubuwan da Allah ya bai mention ba, there is wisdom in it. Ni a fahimta na I always refer to this. Yasa malami in kana duban don na gan last week kan Facebook malumma sun yi magana sun ko comment mun malumma wadansu ma zagi an yi zagi da su mai don magana nan. In malami kana da wani different fahimta, Futa Square is open. Kagani ko you can come and then say your view. Amma ni a fahimta na ina ga kaman Allah ya daure annun mutane ne mu doke shi. Allah ya use one stone ya kill two birds, or God has killed two stones with one bird. Kagani ko abinda Allah ya yake nan in the sense that let's take example ma mu doke shi Allah ya yi batu in namiji ya kashe namiji a kashe shi. Let's assume wannan mana na cikin Qur'ani mana ne ta fi mu yaran maza biyu she muka yi fada she guda ya mu mutu kana da sani na ko the only option is a kashe wanda ya sauran nan. Who are we punishing? The mother. Kaga ne ko all these things da kaga maluman da suke baki suke kunfa kan social media ai kashi I think hukunci kenan ba yanda za yi sai dai a kashe ta. Wallahi ba wani abin share jini ce so many maganganu jini na yi ma musulmi dadi. Musulunci is beyond that. Musulunci rahama ne. In musulunci bai ya find solution to problem that they hurt people more ba good religion ba ne. Yes, thank you. Sabon book ya kamata ya zo. So musulunci ya zo ne ya kawo da mutane sauki. There are so many instances muka saka shi cikin Qur'ani ba solution, and we will look at those examples. Kaga Allah ya yi batun in free person ya kashe free person a kashe shi. Mu tambaye kanmu master ya kashe slave shi wani abu ne hukunci? Wani abu ne hukunci in master ya kashe slave shi ba hukuncin nan cikin Qur'ani. Ka san kamar kan ayar nan in muka create wani
ka san mun ketare iyaka da Allah ya ce cikin aya na kamar wanda yayi wani koma bayan abin da muka sauko ga mun create ne amma no don ba wannan ciki haka nan kuma in namiji ya kashe na mace ba shi na ciki isa in muka ka kirkiro wani mun create ni koma bayan abin da Allah ya ce amma mu duba malum masu yi kokari su ansa wadansu questions and malum da ke batun Maryam Sanda in cikin musulunci ne ba wani abin da shari'a a kashe ta. They are so myopic, they are so myopic and childish. Kasa cikin musulunci maluma sun try su answer question nan amma maluma sun bar ishin Maryam Sanda suka ce idan namiji ya kashe na mace in ji maluma wai in ka doki tafasirai da yawa wanga example ya zo cikin tafasirai wai in namiji ya kashe na mace domin Allah bai yi batun namiji ya kashe na mace cikin Kur'ani ba wannan bai gwadawa kaman ba kashe shi. Ina so mu duba wani example shi mu yi dariya kana ne ko wai in namiji ya kashe na mace don sun confirm ba yi batun shi ba don Allah bai yi batun shi cikin Kur'ani ba bai gwadawa kaman bai kamata kashe shi ba amma in za a kashe shi namiji ya kashe mun aka kashe na mace diyan na mace half ni kan diyan na namiji diyan na mace za a biya kan na mace is half diyan na namiji isa in namiji ya kashe na mace in za a kashe shi ya kamata in family matan nan sun sti kamar mu muna so a kashe shi a rama in ji maluman nan wai ya kamata bayan ya kashe ta za a kashe shi alama wai ya kamata a biya rabin diyan namiji a ba family shi sannan a kashe shi ba san ba ko dai kun understand ina kuji da kyau namiji ya kashe na mace diyan diyan namiji half ni na mace diyan na mace half ni kan diyan na namiji lalle sai bari kawo shi kan kudi lalle namiji aka kashe namiji diya the price is 1000 cedis diyan da za a biya is 1000 cedis in na mace ne an biya 500 isa tunda namiji ya kashe na mace diyan shi double ne an family na mace na suka agree kamar a kashe shi hukunci musulunci in ji su wai musulunci don ba shi Kur'ani musulunci ya yarda a kashe shi amma kamin a kashe shi family ita da aka kashe nan sun biya rabin diya su ba family namijin nan sannan a kashe shi ba shi ke wanga ba shi ne abin ban dariya ba ku reverse philosophy nan ko gani isa su dukansu tafasirai kakam da na gani sofa sun kame baki su shuru kan batun in ka reverse philosophy nan in na mace ta kashe namiji is it not laughable which means ita da ka ta kashe na mace nan family ta an kashe ta family ta sun koma su biya bayan an kashe ta kaga domin me maluman da su san ba wani family duniya da za ka je ka sai gaban shi ka ce mun kashe diyan ku biya su su yi kakam da baki su yi kakam su yi shuru da wata time da nake yaro akwai wani wazi da maluma ke tsaron yi shi su ce maluma mu an yi ilimi sosai a that time na a that level na wannan lokaci is great amma malamin yanzu you shouldn't have to let that thing carry you away. You have a lot to learn. Wai wadansu ne an zo wurin cikin malumman mu ga guda aka tambaye shi mutane ne suka taru mutum suka buga shi su suka kashe aka te wurin malamin ga shi ce hukuncin ga dai bai sani mu a te wurin wanda aka zo wurin imam Malik shi ce su je su zo ya ba su ansa zuwa an jima
da suka zo sai ce musu to wanda da suka yi wannan abu duka a je a kashe su duka sai suka ce mutum guda suka kashe ya ce ka duba justification shi wai in najasa ya taba wani wurin riga kadan ana kama wurin nan musila mahalluha a wanki fa in tabasat amma in ya shafa duka ni ana wanke rigar ni gaba da kakam isa tun da sun taru sun kashe shi a kashe su duka kakam masallaci da aka yi magana shi babannin mu shi ce Allahu akbar but reverse philosophy nan kuma mana reverse yau AK47 wani aboki na soja wai wallahi in aka kama armed robbers da AK47 rashi na bugu batawa shi ne tambaye shi wani abu ya ce wai wallahi ko ba ka yi halban bindiga ba in aka gera mutane kamar nanga da kamar newtown suna sai kana gani su shi aka gera mutane kamar 40 suna sai cikin layi in ka halba inda ya fesi su ya fure su duka kana na sani na AK47 ya yi kashe mutane at least in kaya halba da kyau kamar 100 ya in mutum guda rika AK47 ya kashe mutane 100 reverse philosophy na ai sun taru amma wanga mutum guda ne ya kashe diwa ya hukunci shi kana san in su da yawa sun taru wani an kashe su duka shi kadai ya kashe mutane what an kashe su duka ne domin su duka suka yi ko to shi na shi kadai da ya affect a whole lot of family wani abu ne hukunci shi kana da ko isa in ka doki this many example ka duba musulunci kuma ya very silent on wanda ya kashe yaro ya kashe kuma baba ko yaro ya kashe yaro musulunci is silent kana da ko isa nake ce wannan ayar nan Allah ya daure annunmu ne domin me mu tabbatar da yace muna wangan rangomi ne fiyaga alaman nan and there is another point kaga for example last na set example Mrs. Cecilia Kurantin Ado wanda ya read NIB report na investigation da aka yi kaga kamar ba halban da aka halbeta nan ne cause of her death ba cause of her wai da ta gan hanzinta fargaban shi ya speed of mutuwanta according to autopsy na kaga ne ko which means in ka kashe mutum in za a yi shi daidai ya za mu yi mu act all the days ya fashe ka gani ka do you know some of these things na Allah ya san kamar is beyond the ability of human beings sai ya kawo na mai rangomin na kaga ne ko yanzu haka maluman da suke ce wai Maryam Sanda ba wani solution sai dai a kashe ta ga ba wani cikin da yake bayan kashe ta da ya kare kuma ba wani solution sai dai family da sun biya rabin diya sun sai dai mai family da sun biya rabin diya sun ba family mijin nan amma example wai domin me in idan family suka yi fada family ni brothers suka yi fada sai suka kashe guda ya kashe guda suna gani kamar bai kamata ma a implement batun kashi na ba because it's still causing more harm to the family kana ne ko a resort to batun a negotiate so a biya compensation ko kuwa a yafi is more appropriate and I wonder why maluma da ke baki su ke kufan nan ba su karanta waɗanda duka game da batun ya sunanta Maryam Sanda ba ita an ka duba kaga kamar sun bari in ka shiga kan social media da waɗanda na yi wani comment kan Facebook she mai shi wani an ne ina kama ko ya ji tsoro ne tsoron musulmai ne she ya inbox na ya ce wa ya read abin da na zana a kan Facebook na gaskiya ya mai daɗi sosai amma bai san ni na zana ba yana samani kamar view wani ne wani musulmi na da iri wangan view me musulmai ke yi su conscientize other Muslims kamar no sometimes some of our problems have a better and beautiful solutions me muke sai na ce oh ni da kai na zana wani abin oh well therefore is good ya za mu propagate irin abubuwan kaga kamar mu fifika abubuwan da malumma suka yi effort kai na more than mu stage Quran mu balance abinda su maluman nan suke fadi da abinda ya kamata mu yi
ya beautify muna Islamic religion nan don yau ka duba kan issue Maryam surrender ga in ka duba international media na ji ba Amnesty International su intercede kana ne ko duka sun ga duka most of it even though Amnesty International na san kamar su fi karfi su assume kamar musulunci ne sun san Nigeria Federal Court ne sun sani amma yadda maluma musulmai suka doki me yasa suka doki wannan among the rumors na shine an ce mijin Maryam yana plan ya kara mata isa ta kashe shi cikin rumors na namiji musulmi kuma kowane namiji musulmi Allah yake yin gare waye Allah ne shi ya samu kudi ya yi aure for almost 100% don an ba su anya su is part of their religion na ci kana ne ko isa mai suna ga kamar no in ma ka bar Maryam shi mai tashi ta zai yaure an kunna mai ba muna justify kashi bane ni na bon da ya san ni tun da ban yadda ma mutu ya kashe mutum a kashe shi ba ina ga kamar he should be punished amma ni ban believe kamar a kashe shi ba muna justify kashi bane Maryam sanda abinda ta yi sa heinous crime serious crime and it has no justification and last week da muke program wani ya raise issue shi na tambaye machine na ce machine na so ya gwada kamar issue ga da ya raise ga ya ishe zama justification Maryam ta kashe mijinta it tells you that I'm not in agreement with Maryam aikin da Maryam ta yi nan I'm not in agreement with wannan aiki amma dai at the same time I'm not in agreement with the blanket judgment da malumman musulmai suka dibiya ma kansu kan social media suke fadi ko wani abin da suka ga daman gaba ka shiga Qur'ani Maryam sanda in terms of mutuwa she's free from mutuwa amma other hukunci ina decide ya fi mata hukunci mutane ma maluma na sun forget kamar ya fi wannan kuma hukunci ne biyan compensation na kuma hukunci ne maluma sun forget all these things and Allah lump all this Allah ya lump wanga duka cikin aya guda kana san da ko hukunce na suna nan hukunci ne ita family na sun say mu yafe da Maryam ko inda Islamic court ne they will be encouraged domin ina tuna kesin Iran nan wani da aka kashe diyanta Iran suka kiya maluma na sun persuade and delay hanging samari nan on several occasions ya fi shekara biyu ana delay domin a convince mmashi na ta yafi mai she ta refuse wai a kashe shi an ni na duba kan CNN na duba Al Jazeera an ji an sa igiyar wuyar shi za a hange shi she ta ce amma tana so ta gaya mai wani sannan a hange shi shaka ba ta hanna da ta kusa da kunni shi ta mai mani uku she ta ce a sake shi ita ta ya fi mai and it is so beautiful CNN so repeat wanga several occasions Al Jazeera so repeat it's beautiful a mother who decided to forgive the killer of her son under Islamic jurisdiction is so beautiful esa ina ga kamar malumman nan su ya kamata su propagate rangwami da musulunci yayi mata dan a ce wai jan da musulunci ke so a halaka da ita I think it's so barbaric ban da wannan ma ba ya zama family issue in ka shiga cikin littattafai tafsiri ne kamar da na ce malumman nan none of them agree kamar in families ne a carry out with their killing none of them those suna ga kamar logically they are still punishing the family so this is a family issue don yaran ta nan ya kamata da malumman nan su propagate don ni ba issue na ne batun a kashe ta ko kada a kashe ta ba I have nothing to gain in it I have nothing to lose but what I'm losing now is the image da malumman nan ke taimakawa ake portray Islam as barbaric religion as bloodthirsty babu da rahama musulunci ni kuma ne addini rahama Imrana ka karanta 1917 na of what bakaran nan
next aya ke ولكم في القصاص حياة يا shi أولي Allah ce الألباب. kagaji wannan sabon amendment cikin wannan amendment ga da ni na kawo muku sabon ga is life saving يا أولي الألباب ya ku wadanda Allah ya ba hankali لعلكم تتقون. beautiful Allah ya ce kun ga sabon ga ina da ban mamaki kamar maluma ba su gan sabon nan ba ba su san ma sabo bane yau nike gama classification ga zai jawo hankalin mutane su gane kamar wannan nan sabo ne is unlike the isa na fara build up kan a taura mai Allah ya ce injila kuma Allah bai separate ya kawo shi cikin one party sannan ce da manzo Allah mu ai koka da Qur'ani hudan ramani ya fi karfi wadanda suka wuce nan da me ya fi karfi wannan shine example ga abin da muka kawo muku ga Allah ya ce is life saving ba kamar na da nan bane ba kamar na da nan bane me yasa ya zama mai life saving because at this time ka samu so many instances da kai da kanka ba ka kai ramu wannan can you imagine in ma ne ta fi diyanta iyayenmu ana ya fushi a doki silba a jefe ka a doki tukunya a jefe ka ta jefe shi da tukunya shi ya mutu baban nan zai ce a kashe matan shi don ta kashe diyan shi ko kani baba ko yaya kan ko in the wisdom of Allah this thing ga wanda ga abubuwa ba ina bane a implement shi Allah ya ce ya yi muna mai rangomi do to there is also another question wani ya yi tambaya to inda haka nan ne me yasa Allah ya maintain ya kawo few examples free ma ya kashe free ma a kashe shi slave ya kashe slave a kashe shi na mace ta kashe na mace a kashe shi me yasa ba Allah is so wise kuna ji kowane irin mutum mu haka olejin mu takwas ta daife maza fudu mata fudu kasan inda sakakani mu biyu na sakakani mu wadansu za su yi fada Allah ya kiyaye guda ya kashe guda kasan an samu cikin mu almost ko wanda ya saura ya feel kamar no wanda ya yi wannan abin da kashe shi that is the first feeling da zai even though brother mu ne but ba mu gane kamar we are hating ourselves she as time goes on no is it a wise thing mu ce wai domin kan ni mu biyu ko ya ni mu biyu su yi fada guda ya mutu is it a wise thing kana san da ku wannan feeling da muke da shi immediately da abin da ya happen na Allah bai so mutane su ce he didn't recognize that he is insensitive in cikin turanci ne an ce I don't know how ya ake ce insensitive cikin Hausa Allah bai so a ce bai damu da rai ba ko bai damu da mutuwar nan ba shi Allah ya kawo example kamar the appropriate thing dai da ya yi possible shi ne best though that is what will come into everybody And again, for deterrent kana na sana ko for deterrent is very important esa na say there is no justification for any kashi kana ne ko for deterrent fine abin da zai zo cikin kowa kenan amma Allah ya san kamar at long run it will be a problem for example mutum ne ya haife yaran shi kanana wani kuma family ni mutane kamar 10 na depend kan shi mai yara kanana uku ga maybe matan shi ta rasu shi ya kashe wanda family 10 suke depend kakan shi ga ka sani in su duka musulmai ne in an Islamic community ka san naka kashe mai yaro uku ga we cause more harm to Islam bari mu koma baya kan kesin Iran na ka san samari da umman nan ta mare shi na in yayi aiki yau ba ta yarda irin wannan abu ya same umman nan how beautiful kana na san da ko irrespective of the fact that akwai deterrent cikin abin da nan amma Allah bai so a ce wai is insensitive shi Allah ya kawo optional issue in ba yi wanga ba a yi wan sannan ana yafewa
government na pardon. There are a lot of people that suke death sentence. The Kufuor zai sauka, he pardoned them among the Jima. True. Jima and Jagapi is pardoned. And pardon is Yefta. Domisi is serving command life sentence and Jima is serving death sentence. So Jima and convert Nashi to life. She wanga aga convert aga free domin ya serve a long sentence. Ana pardon. Shi ma hukunci ne. To I don't know that but kayan ko shi ma pardon ne sannan compensation kuma shi kuma me shi na kuma pardon ne. So there are so many instances muka say example da shi kaga kaman in ya shiga cikin ayan Qur'anin na ya samu problem suna kaman na rafa na ga so ina ko wani tambaya ne thank you. Challenge, please sit down. The arguments that he has raised are very cogent. I don't know. Before I start my point, I don't know if anybody has something to say to that. Before I start, Shekari. Inda aka ce wakatabna fiha wakatabna alaihim fiha annan nafs bin nafs. Explanation B na gwada kamar nafsin nan Allah ne prescribe ya yi dabba ko wani abu amma kan lokacin ayan nan kan kama ko wani forgiveness da wani saba bai kamata and these things happen only kana sani kamar in ka kashe akuya na you don't need for forgiveness bari in kare biye relax point na shi ne biye ka kashe sauro ba na kowa ba amma nafsi ko ba ka nan ba wa dai zo ya forgive ka kan kashe sauro misalin ka duba shekara kuma sha'ayan na cewa kama whosoever forgives bayan ayi mai ko ayi ma mutumin shi wannan abu so in dai ka duba she ko mai yace a sunan shi wa man lam yahkum bima anzalallahu wanda bai yi aiki da hukuncin Allah ba kana kamar is mostly human Allah ke batun shi in dai ka duba kan case kan da ayan karshen shi yake. That's because I'm moderating, I can ask as many as I can. You made yes, that's why I gave him the chance. I gave everyone the chance. Now, you made a categorical statement with Kaidin Shaitan. I wanted to rebut this because Kaidin matter. I wanted to rebut this because of Yendaka is slow the issue now with the focus on the Maluma. So these things. First of all, ka ce wai maganar nan na Qur'ani da ke cikin suratu Yusuf na inna kai da kunna azim ba maganar Allah ba. Quotation. Allah na quote sarki. Okay. So the malumar point su ne Qur'ani da kake gani maganar Allah ne integral. That's point. Saboda Qur'ani ya zo yayi shiriya. Anything that is claimed by somebody in the Quran, if Quran is narrating that so and so said this, if that claim is wrong, the onus lies on the Quran to rebut it. Somebody should not tune the best in the kind of shaitan, kind of daifa. Kaga kaman kaidin shaitan. Before one verse, there are verses that shows war tsakanin mutum da mushrikai da wanda ba mushrikai ba where shaitan is supposed to have been supporting mushrikai and Allah brought out the verse kaman kaidin shaitan is weak. So maluma of the opinion that maganan nan stands the stand of Allah in the Allah bai rebut shi in any other verse or in most cases verses that are just before that. So it is not mere kaman kaidin shaitan kaidin yasunan shi kaidin mata ba sarkin nan ya faɗi cikin Qur'ani ba. Wace na ce? No. Maganar sarkin nan ne. And you can't deny that. No, I didn't deny it. Ni magana na kenan. That is my magana. Maganar sarkin nan ne. That is magana na kenan. Maganar sarkin nan. Kisa hukuncin da ya zo can nan kuma hukuncin a taura ne. You can't deny that. No, you made a categorical statement. Kan maluma na ce kai di mata azim ne because of wai Allah ya ce, sai dai ka doki ayan nan ba Allah na quote sarkin nan ya ce. Ba ta
understand. Maybe I'll look for other verses to Hey, liba. na je in kaga cikin kaman fir'aun fir'aun ya ce I'm coming fir'aun ya ce ana rabbukumul a'la maganar fir'aun ne. So should we take it because maganar fir'aun ne yana cikin Qur'ani nan gaskiya ka san ba wani ba wani malamin da ke cewa kamar da Fir'auna yace ana rabbukumul alan na magana Allah ne. Ba wani malamin duniya. But this is not true. You don't get me. Ba wani malamin duniya da ya taba ce wannan maganar Fir'auna na maganar Allah ne. Su duka suna ce magana su he's saying that mata malumma na cewa mata kai da su azi. I'm saying that malumma ba wai suna faɗi dai ne inda ba position Allah bane da Allah ya accountant shi the best. That is all I'm saying. That is just by the way, because I'm coming to the substantial aspect. This one is because the verse it really doesn't touch the point. But at all. Yeah, I can't tell me come on back. No, he's also making a point. I'm only saying that for you to say that Maluma Sunche Kaza, for you to go ahead to accuse Maluma, I'm telling you they have explanation. This is the explanation they are giving. So it's up to you to take or not. It's up to them to reread the Quran. Quran all over has got two kinds of statements. We have injunctions or statements direct from God. That's there. And we have stories of the people of the past. That is also there. Now when you are quoting the story of the past, the Quran will tell you this person says this person, like the way it's quoting. The Quran confirms that this person says this, like the way you are giving Quran has said. But you see, the stories of the past, the Quran has already Suleimani. If Suleimani he was a slave, there was no way in those days that Iran could go and kill somebody in America who is not a slave. Iran can only kill a slave. But when you come there to the intra-law, the first one, if a man kills a man, it's done. That's why I was bring, if a man kills a woman, he will be killed. The other way is true. I've seen this kind of issues that BA is bringing about, but I wanted to emphasize the point that kagan verse na mai da bakara na duka guda ne in ka duba verse karshen verse nan duka ina encourage, even though kamar da BA ya magana kamar first time aka attack ka no ka so ka retaliate, Quran ina consider kamar ka forgive in both the small ones and the international ones. That's the point I mainly want to make here. I can go when he revised them. I can go ahead because you see. But I don't want you to on this point there. Yeah. You are trying to see that to differ a bit, although not so significant. That verse, I don't know whether it's the Bakara one or the Maida one. When you read it, there's a point that when you reach, you're going to read the ask you to stop. Allah went ahead to make a point that you have different laws, you have different Sharia. There is one of them that he continued. I don't know which of them. He continued. He said, "Likullin ja'anna minkum shir'atan wa minhaja." You know, Allah. That's the biggest point. You see, Allah is trying to say that there is some variation between the Sharia, this your Sharia, and that of the Sharia. I mean, people will establish, for instance, mutanen da suka yi najasa, right? Kan da suke cire najasa daban ne da namu. So the point about being like there is some a change in the law, you understand me? To me, it sounds very well to me. Although I understand the interpretation you are trying to give, but it's a fact that understand will change. But yes, but I just want to make. But I also agree with the conclusion. Yes. It's the interpretation leading to the conclusion. Excuse me. Because you see, It started from how God was talking about Torah, but when he's explaining like he's different contradicting being. I don't see like the point he's bringing or the fact that he's using it like in the same verse to back his contradiction. I said this one means intra and this one is intra.
You need Is it also adoption? fast. Is it also adoption? Maganan da yayi duka conjecture ne. Ni ban doki magana outside Qur'ani nan ba. Waɗanda za su koma baya su duba. All the magana na ce Allah ya ce cikin Attaura ga yadda hukunci yake. Daga baya Injila ya zo ya confirm yayi gyare-gyare. Na ja aya na ce jise da kanshi ya ce waɗansu abubuwan da wa musaddiqan lima baina yadaykum min at-taura wa liuhilla lakum ma da allazi hurima alaykum ya legitimate wasu abubuwan da ba haka nan bane. Sannan kan karanta passage nan kagan Allah ya categorize sannan zo kan Qur'ani yace mun baka Qur'ani yayi gyare-gyare sannan kuma Qur'ani ya fi waɗannan can sannan da yazo zai yi batun abin ganga ka gani where is Qisas kagan mu duka all of us da aka kashe Suleimani shi ka example we all feel like Iran should retaliate right kowane abu kamar Iran ya kamata me Iran should retaliate but in actual fact kanwa ya kashe shi sai ka ce wai Allah na ce in dai an kashe wani busanga ya kashe bawali a kama wani busanga kowane busanga a kashe where is ramuwan ga cikin naga it is not in the Quran magana da kake yin ga tuna conjecture ka ne amma ba haka yake cikin Qur'ani ba batun kisasin da ya zo na ce wannan referring to wanda aka sauko da manzo Allah ba batun intra ko extra ko meaning ba batun kashi ne. Okay, and your point so far bari a magana shiga da yi na karanta tafsirai ba wani tafsiri da na taba gani shi haka no problem saboda Now, wrapping up on this point, I think it's fair we. I think that VA and Madam Mustafa raised the same issue. Yeah. And that's what VA is using to mislead the people. The issue that can I make my point? The issue that you see, he brought the preamble that the Quran says that Torah was there, then Injila came. Yeah. He came and make corrections, and then. But that is how we Don't worry. Don't worry. But go on. You hear it. Go on. Go on. That's what this one we hear. Yeah. Maganar da yake doka in ka doko Qur'ani da yace kaman Qur'ani a Taura ya zo ya gyara wani Injila za ya gyara wasu abubuwa cikin. It is a general issue. It is not on this issue. On this particular. Do you accept that it has done on this issue? No. Then then show me what a Torah said on Kitab. On Kitab. Rather let us understand. No, on Kitab. Now we are on Kitab. That's what I'm saying. That it's on general issues. That indeed Quran and Injil is better. It's a plus to a Torah. Everybody knows this. And the same thing Quran is a plus to a Torah. Injila is the same thing. But if it's not specific, as in Quran say, a Torah say kill, Quran say don't kill. It's not like that. It is like that. No, I'm saying that. It is like that. No, I challenge him. No problem. This is the Quran. I challenge him. Okay. A Torah said, that's the first one. Yeah. And nafs bin nafs. Yeah. Or Inkai Yabi is okay. What did Injila say? Injila is supposed to be an improvement-based argument to the Torah man. So But let me. is it the same thing? But let me. That he agrees. No. He agrees. But let me. That is why I'm telling you. That's why he doesn't want me to talk about this one. BA said that a Torah said and nafs bin nafs. Yes. The same thing Injila said. And he said Quran said. Quran didn't say. I'm saying that. You see, that's not the argument. Yes, that's what I want to understand. I'm saying that Quran. Yeah, sorry. So Quran went. You think there is no importance in the. I'm saying that I'm reading Quran though. All these things said from Torah and Injil. I'm reading Quran. You got the issue of I'm not reading any Torah here. I'm reading Quran. I'm saying that. Show it here. Bilal, I'm saying that the issue of this law, is a Torah law. This law is Injil law. It's not here.
It is, man. Show me. Because the hukunci of Atawra is that if you kill, you should be killed, or they should forgive. Is Injila a better off? If it is, bring it. Injila is there. I think, but I don't like your line of argument. But he said, no, but he made the argument. No, I'm making a specific thing. Yeah. What is the point you should take note? I'm very passionate about this. But when we are married, you can't say that. No. I'm saying no. I do the issue. The issue of Futa Square, we are here to educate people. We are here to educate people. Can I understand now? But go on and comment can issue now. And again, personally, you don't give them opportunity. Just no. Argue the argument. The argument is there. Maida. Allah ya ce wa katabna alayhi fiha a cikin me a cikin taura shi ne ga mana wanga specific Allah na ga muna kesin a taura ne da ya zo kan batun Qur'ani da zai fara ya fara da ya yi wallazina amanu talking to them directly kuma nan Qur'ani daban mani ma ba guda bane because na Qur'ani bai ce annafs bin nafs ba because ka sani in ka doki reason da isa malumma suka ce wai Qur'ani ya zama karshen littafi the first reason suna ce kamar lokacin da aka sauko da Qur'ani na evolution hankalin mutane ya kai ya digest Qur'ani beyond the limit in lokacin shi na isa Allah na ga kamar sauko reason da suka ba whether it is true or not I don't know amma reason da suka bayar kenan wai wannan lokacin na hankalin mutum the evolution of hankali ya develop to the extent that in aka bar Qur'ani aka ma hankali ya digest shi beyond ya expand shi ta kana na san isa in ka duba ka ga kaman da Qur'ani zai yi magana nan Qur'ani ya zo ya gyara gudan nan don ya san yau in muka ce annafs bin nafs kowane rai in ka tire rai a tire ranka wallahi ka kashe kazan wani ya dimanda kashe ka kana da sani na ko so Qur'ani ya zo ya gyara shi bai ce annafs bin nafs ba yace al-hurru bilul al-lab and so on and so forth ya is specific so that ya saura sakankanin mai mutane ka ce ba gyara ba ne ito ne ya da sila wani kutiba alaikum al-qisas wa al-hurru bil hurri me yasa wannan kace number 1 akwai law nan na suratul bakara na an-nafs bin nafs that is the general law. Sorry, that's the Maida. That is the general one, and it has been there. So when you go ahead and you see al-hurr bil, it's no more about nafs bin nafs. As for hukunci nafs, when person kill, you kill. That hukunci has been done already. So this one is not about nafs bin nafs anymore. It's about if a person kills and the person is hurr, kill another hurr. It's not about hukunci kisas. Where is the analogy that it is expound? Because the No. Let me help on that. Madam Aluski might take about one letter say like this, the last time to give is intact. Nka watch na and nafsi bin nafsi. Watch it very well. You're not center on individual. Watch very well. When you say an nafsi bin nafsi, then you say wal ayna bil ayni, wal anfa bil anfi, wal uzna bil uzni, wal sin. You know, you can see that it's centering on one. But when it comes to the other one, following Bala's argument, the thinking is that
on the individual one, it is done. That one is still there. But this one is there to show between towns or between nations. This town has killed. Where is it in the Very careful. This one was just on individual, but this one he begins to talk about type of people. Type of people. A servant, a woman. You understand? So it's talking about community. It sounds like a community thing, but the first one sounds like an individual thing. But that's the argument he's trying to make. Al-Hurr bil-Hurr, what does it mean? When you say Al-Hurr bil-Hurr, where do you get the argument that Al-Hurr bil-Hurr means Al-Hurr, you have to kill Al-Hurr? Because Al-Hurr is nafs. Yes. That's the argument. Once Al-Hurr is nafs. If it's another one that talks about nafs bil nafs, put all these things together. Yeah. So the issue of person killing person cannot be, that hukunci, that law cannot be dragged from this base. From this base of. Ba ka karanta aya ga kuma da kyau ba. No, but look, I have a point. Okay. The cities or town in the aya. Clearly mentioned. Interpretation. Yes, clearly mentioned. And again, I wish another question to be: what is the difference between first ayah and the Quran? Tell me. Annabs bin nafs da ma bai batun mutuwa ba. Alright. Isa na ce azamshi malumma ne, amma ka gan wanga ayan ganna na suratul bakara na karanta ka gani Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu Ya wallazina ma kutiba alaikum qisas. film ne Fakat. na kai kashi. This is clear. In waye kashi free person ya kashi free person. So nafs original. What is your question? In sai na ce ma abin da wai bashi meaning kashin nan is our assumption, and not that I disagree with it. I don't no, I didn't disagree with it, but I'm saying Quran yazo ya gyara, which this guy is denying. It's okay, let's go. Carry medical cow there. That's not what he's saying is significant. Yafi one is what he's saying. I want you to prove the Yafi one. If Yafi one first, now Quran is better. That's what you have to prove. So we can Surat al-Baqarah na ka make clear sense. Kaga na farkon nan ba wani cikin na farkon nan da inda Allah ya ce na yi muku rangon. Amma kaga cikin na biyu nan Allah ya ce kaga wangan ga kuma Allah is interestingly Allah is specific concerned about the new thing. Kaga new thing ga rangon ne. Where the new thing is what? you point. Apart from that, she ya koma ya ce kaga ni kaga no wannan ne let aya kenan mu zo kan wannan kaga ni in ka doki batun ma ya fi wannan Qur'ani ya make compensation na compulsory bai ce compensation ko ya fi wa ba. Qur'ani ya ce in family suka decide suka yafi to abin da kuka duba za ku compensate su da shi ya zama mai important. So compensation kana which ba shi na cikin order abin gana. Sannan the next aya Allah ya ce ya kuma emphasize ka gan sabon ga is a life saving, which means ba kashi nan na dan nan shine damuwar Allah kan na sabon gaba. Ka gane ko magana ga da nake yi magana ga nake ba ni ba kawo conjecture no Qur'ani nan ne sannan yeah so Onuran yakumu biha nabiyuna. The nabiyuna, the prophets, they use this hukunci, this laws. Allazina aslamu lillazina hadu warabani. That is the verse. That is the verse. Yes. This verse is used for the people who have said they are Imani people. Yes, so that's why I'm saying that this verse is specifically for those people who have done who have the same community, because it's for the people in the community. But this one, if you look at it, then you can see that there's a lot of cloud there. Where I think not even that if you had said a Christian Be careful so that when they are wrong, we don't go and enter into that wrong thing. So and that one has been
really understood. Is that she'll be able to also say with the point. I was I think the delivery is excellent. Yeah, It's the first time I enjoyed delivery. Yeah. And it's the first time. Alright, very clap for me. And we Not the different one got measure. Sheikh's position too. One measure. And it's the same deterrent issue because show that can come and do the other side of to deter people that were not my issue is one of which we also agree. abokanai su fita Because the way the steps are attacking, you have to get a call in there that to come, we don't know. So thank you very much for coming. And we appreciate everyone, the contributions, and Sheikh Khalid, we thank you for today. I was checking your Facebook, I see that it's not breaking, so it has moved on well. Thank God. God for keeping our network. Yes, sir. Next week, inshallah, we shall come back again for another presentation. We shall announce the topic.